Yo, les ennemis attention, je suis venu rappeler capable de gudurua. Mahaukata sai damuwa, a tafiya ba damuwa, ni kun san ba gudurua. Wanda yake taba ruwa don sun ga mu ta karuwa. Sarki ne ni da Sibou su makiya sai su damuwa. Mawaka sai ku tattaro ku zo zan ba ku taimako. A bani kwai na shamuwa, har kun san ban da damuwa. Hip hop kake kira, to ka zo nan babu damuwa. Wanda ne na karuwa, ana biki na karuwa, wake biki na damuwa. Adar Kafiya waye iya ku zo maza in ku iya ku zo mu ba ku taimako. Ya Hausa kun yi taimako da Hausa ke taran da dan ta dade da sammako tana cikin daren da. Sarki ne da Sibou mas Hausa ce mu kai su bas yo. Adar Kafiya ne jimanan yo. Comme je suis capable mon petit, attention mon bon petit, je rêve non c'est pas petit. Je suis Nigeria, ai kun san wata karuwa a tafiya ba damuwa. Muke raba musu ruwa makiya sai ku sha ruwa. Ai kun dade kuna ta kulle ba ku son a ji mu. Sheguna sun tara gemu munafukai nan da gemu. Sun race sai sun buge mu kuma mun kama gini. Mahasada sai ku bari tafiya waye a dai. Wai sun fi son mu yo ritaya dan mu sa su turi taya. Kanka kamar sarkin Gambiya da ya ritaya, mu muna da zafi faya. Waye kai ne dan adawa munafukai suna adawa sun rasa inda su dafa. Ni ina da karfin mulki na iso kamar Kadafi. Kai da raunin kanka kamar macen da ke da yofi. Ta sha gani Hip-hop ba harkar ka bace dan Allah ka je ka barci. Kai yaro kana da sanci, ni ina da power sai ka ce General Chani. Yau ba sallama ina kan doki. Rap ba Kafiya ashe shirme ce. Rap na so a rinka ja mata aya. Yaran sun shigo ta ba tarbiya. Yaro ka ja da mu ka ja da ubanka. Sibou masarauta mu muke farauta kan waje da sarka. Ta shanke wani ne Yara ba ku shan giya ku ce ku ja da Kafiya. Yan maza na mafiya na ta da su da nakiya. Gare ku yan mafiya jini muke mu shan giya. Gare ku yan mafiya jini muke mu shan giya. Ne fage na rap a yau fa na zama commanding. Ader Kafiya da wankan mafiya. Ana buki na ganguna mi muke da raguna. Ana buki na ganguna mi za mu yo da raguna. Ana ta son mutum jiya dan muna da raguna. Duk uban da ya jiya ya zo muna a mafiya. Yan maza suna ta so su gan mu babu kuke. Ni da rap na rike cikin garin su na wuce. Na ganga ƙarya kuke ku dai jira ni in wuce. Ka ce ma malamin ka yau ya baka maganin ka. Ni ubanka ne a rap da na wuce gaban ka. Babu duna ranka tunda yan maza gaban ka. Ni nake da saka tunda rap ina da tanka. Sibou mas gaban ka ko gidan ku za a tanka. Rap ina da rap sai ta ce faga ubanka. Mai fada da gango ka je ka nemi rambo. What if to lay? Please record me. Ader Kafiya City mun yi komi. Wai menene? Tashin hankali.